barka da zuwa. Allah ina ne ake ganin su kike so ki koko kina so in zama to in dai wannan ne kakan kayan ki saka dan Allah wala ni dinan da yake gani kana alinu mace kama ba kuna kamar wala sosai ni din ayyukan shi ne dan haka kin ga nan Adamu Zango ma dan aiki na ne ana in aike shi nan in tura ki can in tura ki can sha'i ana zan iya ganin shi zan hada ki da shi dan Allah wala ba dai Adamu Zango ba zan hada ki da ƴan mata daga gon in ci indomi to yanzu nan zamu je in hada ki da su dan Allah nagode tim kuwa kakanki da yanki saka dan Allah ni zan hada ki Assalamu alaikum. wa alaikum assalam A dan garuwa. Haji na can an ce kai ruwa haƙi ruwa. ina zuwa ga nan Da waye da.